na subscribe domin samun shirye-shiryenmu sannan ka danna ƙararrawa. Kai abba idan gari. Me gida? Dan uwar gida. Ba dan tabur bane yake maka magana a can gurin? Dan tabur, ya garin ne? Gari lafiya lau wallahi. Da Allah na tsayan karaso. Karaso sauri muke wallahi. Lafiya lau. Tun da idan gari ina ta magana. Lafiya haka da tsakana. Wallahi dan tabur. Sauri nake yi. Abin alheri ne ya zo man tarauni. Nake ta sauri in koma nan mahaifata wallahi. Idan gari wani abin alheri ne ya same mu wannan. Ba kai labarin Dr. Rabi Musa Kwankwaso. Dan Musa mai Allah, dan Musa mai takalmin karfe, kowa ka taka ya taku. To, ya tsayan mana da dan majalisar jiha mai wakiltar Tarauni. Mai suna Honorable Ibrahim Sa'ad Malalla. Dan gari aiko ina da labarin wannan mutumin. Saboda ka san bawan Allah nan akwai biyayya. Mutumin kirki ne wallahi. Ne wa dan Musa biyayya. Sannan yana girmama manya. Sannan daɗin daɗawa iya tare da Abba Kabiru su ma'ana Abba gida. Wai kana nufin duk tare suke? Duk tare suke a jam'iyyar ai ta mu ce ma ga baki daya. A jam'iyyar PDP sai yasa muke son yanzu mu tafi cikin birni mu je mu zauna da mu za a yi campaign din sa. In Allah ya sada sai mun kawo kujerar 2023 daga gwamna har shugaban kasa har ƴan majalisun mu na tarayya da na jihohi. Honorable Mallam ya yi fice wurin sadaka, taimako, kai ziyara asibiti, makarantu na gwamnati da na private da sauransu. Sannan azumin nan da ya wuce unguwarmu kaf ƙauyen nan namu ban kawo maka siga ba. Ni ko na sha sigar saboda shi na sha koko. To shi ne ya kawo sigan ya ce a raba dukkanin wanda yake ƙauyen nan. Kaga ba a lokacin zaman ɗin ba. Wai kana da abin alherin da ya mana shi ya aiko da wannan sakon. Ya aiko da wannan sakon da haka nake so ga matata iyalina na ɗauko ta kande za mu tafi birni mu je mu zauna ai kamfen nan da mu. Allah ya taimaka mana, Allah ya tabbatar mana da alkhairi mu samu wannan kujerar. Sannan akwai Hajiya Hauwa garkukun kwasiya Saudiya, ita ma tana tare da shi. Sannan akwai jigajigan yan PDP suna tare da shi. Dan haka ni ma yanzu abba idan gari na ce zan ɗauki matata kande mu tafi cikin garin nan. Dan haka dan Allah idan an yi sallah a masallaci kuna samu addu'a mu za mu tafi saboda wannan bawan Allah mutum ne adali, kamili, mai taimako, mai tausayi, mai jin kan talakawa. Ande ya kamata mu kama hanya mu tafi kai yamma ta kaga. Ni ba fa da abani labari gwara na bayar. Dan camur ka je ka dauko kayan. Dan gida zan je in hado ina ka san tafiya za mu tare. Ka san mota sai ta take tashi. Na san na ga sai sauki cikin da mu yanzu za mu je ku taran ma guri. To shike a kawo kujerar gaba.